Mawaƙi MG Boy yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙan da suka taka rawar gani a shekarar 2022. Duba da farkon shekarar ya fitar muku da ƙayatattun waƙoƙi mai suna album ɗin shi na garin su. Dan wai da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar da wannan channel ɗin kana bibiye ta kuma kana bibiye da dukkan aika da take kama. Wannan fitaccen mawaƙi mai suna Kawu ɗan Nura Auta MG Boy tabbas ya taka rawar ganin da ta cancanci a yaba masa a jinjina masa za ka tabbas ya fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi muka yi muku bincike kuma muka yi muku nazari akan dukkan wasu fitattun aika da ake fitarwa. Kai kanka zaka iya mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel ɗin kana bibiyar ita kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika da take kama a dukkan wani lokaci. Yanzu wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar gani wacce ta cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani abu da ake ba kowanne basirin mawaƙi. Muna yi muku godiya musamman wajen yi mana sharing da commenting da kuke a channel ɗin, muna gani muna jin daɗi muna yaba da haka. Fatan za ku kasance da mu a dukkan shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin channel domin hakan nake ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna bibiye da dukkan wasu fitattun aika da take kawo muku. Wannan ya shafi wa'annan fasiyan mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Kai kanka zaka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel ɗin ta mai albarka kana bibiye ta domin kuwa za mu iya cewa dole Allah muka zo ƙarshen bidiyon. Za mu iya cewa tabbas wannan fasiyan mawaƙi ya fitar da waƙoƙi har guda 15 a wannan shekara ta 2022 idan ya kuka duba da album ɗin na garin su za ga ƙara fitar da wani bidiyo mai suna Duniyar Su. To wannan mawaƙi da ya yi ƙoƙarin da cancanci a jinjina masa mun gode sosai ziyartar mu da kuka a cikin channel. Kada ya fitar muku da ƙayatattun waƙoƙi mai suna album ɗin shi na garin su. Dan wai da wannan shine farkon ziyartar ka channel ɗin ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin haka ne zai tabbatar da wannan channel ɗin kana bibiye ta kuma kana bibiye da dukkan aika da take kama. Wannan fitaccen mawaƙi mai suna Kawu ɗan Nura Auta MG Boy tabbas ya taka rawar ganin da ta cancanci a yaba masa a jinjina masa za ka tabbas ya fitar da waƙoƙi masu daɗi masu ratsa zuciya. Duba da yake fitar da waƙoƙin shi muka yi muku bincike kuma muka yi muku nazari akan dukkan wasu fitattun aika da ake fitarwa. Kai kanka zaka iya mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel ɗin kana bibiyar ita kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun aika da take kama a dukkan wani lokaci. Yanzu wannan fitaccen mawaƙi yana taka rawar gani wacce ta cancanci a yaba masa kuma a jinjina masa a bashi dukkan wani abu da ake ba kowanne basirin mawaƙi. Muna yi muku godiya musamman wajen yi mana sharing da commenting da kuke a channel ɗin, muna gani muna jin daɗi muna yaba da haka. Fatan za ku kasance da mu a dukkan shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin channel domin hakan nake ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiye da wannan channel ɗin kuma kuna bibiye da dukkan wasu fitattun aika da take kawo muku. Wannan ya shafi wa'annan fasiyan mawaƙa wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Kai kanka zaka yi mana sharing ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel ɗin ta mai albarka kana bibiye ta domin kuwa za mu iya cewa dole Allah muka zo ƙarshen bidiyon. Za mu iya cewa tabbas wannan fasiyan mawaƙi ya fitar da waƙoƙi har guda 15 a wannan shekara ta 2022 idan ya kuka duba da album ɗin na garin su za ga ƙara fitar da wani bidiyo mai suna Duniyar Su. To wannan mawaƙi da ya yi ƙoƙari